Haka barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bidiyo ne akan wannan application ɗin mai suna My Cartoon. Wannan application ne mai kyau wanda za ka iya creating na cartoon a cikinsa. Wannan na yi muku bidiyo akan yadda ake creating na cartoon wato a Plotagon wato 3D animation. Wato wannan shi kuma sunan shi My Cartoon, shi kuma ana yin creating ne na 2D animation. Wato suna da bambanci da wannan, shi wannan 3D ne, shi kuma wannan 2D ne, 2D animation. Yau bari mu shiga cikin wannan application in nuna muku yadda ake amfani da wannan application ɗin. Dan uwa idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech2, kar ka manta ka danna mana subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma sannan kar ka manta ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa ne shine homepage na wannan application ɗin da za mu yi muku bidiyo akan, kuma sannan za mu yi muku bidiyo ne wanda za ku fahimta, wanda za ka fahimci yadda ake amfani da wannan application ɗin domin creating ɗin video 2D animation. Wato kaga irin yan animation ɗin da ake yi, kaga irin su like irin wa'innan ake yin creating a cikin wannan application ɗin. Za mu iya yin clicking na nan wajen, da zarar mun yi clicking na nan to kai sai ka gani ya shigo da mu ga ya ba mu face inda za mu ɗan yi creating na sabon project haka. Nan kuma ga sauran picture ne wanda zan yi muku bayani akan su da wannan picture ɗin. Yawwa, da fari abin da zamu fara bayani akan su shine nan wannan na ƙasa wato storage ɗin nan. Storage ɗin nan waje ne da ya danganci irin abubuwan da za ka iya samu a wajen, gashi nan. Irin abubuwan da za ka iya samu a wajen, gashi nan, irin aikin da kai haka, irin aikin da kai haka aka yi saving ɗinsa, to duk dai ga su nan da za ka iya samun su a nan wajen. Sai kuma wajen character ɗin nan, character kamar yadda na muku character a bidiyo na wannan application ɗin na Plotagon. Gashi nan shi ma wannan character ne wanda za ka samu kamar mutumin da zai shigo ya ma character. Na wajen za ka iya zuwa ka ɗauko hoto a background, za ka iya zuwa ka ɗauko background a wayarka, ko kuma nan wajen kuma za ka iya taɓawa domin ka ɗauki mutum a nan wajen, ko kuma da dai sauransu. Nan kuma shine gashi nan idan ka taɓa gashi nan next duk ga su nan sauran wa'innan picture ɗin na hoton da za ka iya ɗauka. Sai kuma wannan saving kamar a ce za ka yi saving ɗinsa ne a kan application ɗin. Za ka yi saving kamar idan ka taɓa wannan storage ɗin, ka gani gashi nan ga content ɗin nan da ne saving ya fito a wajen, to idan ka taɓa wannan saving ɗin za ka yi saving ɗinsa. Nan kuma play ɗin nan wanda shi ma za mu nuna muku yanda yake aiki. Yawwa, to wannan play ɗin kana taɓa shi zai play na bidiyon kamar a ce abin da ka haɗa zai play na shi. Sai kuma wannan exporting kamar yadda ka sani kai saving ne akan wannan file manager ɗinka, kai saving ɗin bidiyon akan file manager ɗinka wanda za ka shi akan file manager ɗinka, kuma ce kai download ɗin wannan bidiyon shine exporting. Yawwa, to bari mu yi creating na cartoon. Nan kuma alamar ta cewa wannan zai riƙa sama ko ya ƙasa wanda za ka iya tare bidiyon da kake kalla kamar haka. Za ka iya taɓa shi kana tare wanda bidiyon da kake kalla haka, ko ka taɓa wannan ko ka taɓa wannan. Yau ka gani ya gaba ko ya baya duk dai za ka iya wannan. To wannan gashi nan sun bamu wannan background ɗin farin background. To bari mu yi clicking na character haka, sai mu clicking na wajen, za mu ɗauki dukkanin wani abu da muke son mu ɗauka, amma bari mu ɗauki wannan mutumin haka. Da zarar mun ɗauki wannan mutumin sa yes. Yawwa, to mu bar shi haka, sai mu taɓa wannan abu. Gashi nan ya bamu abubuwa da yawa. Wannan abin za mu iya taɓa shi domin mu ɗan jujjuya shi, mu canza masa location. Da kuma wannan za mu iya taɓa shi domin mu gani, gashi nan za mu iya saka shi da wani acting na gudu ko na tafiya, yawwa, ko na dariya. Yawwa, nan wajen kuma za mu iya yin masa acting na kamar in canza masa direction ya kalli can ko ya kalli nan. Yawwa, to kuma kowace gaba ka taɓa a jikin za ta iya lanƙwasawa, za ka iya lanƙwasa ta yanda yake so. Nan kuma za ka yi closing ɗinsa ne. Nan kuma idan kana so ya faɗi wata magana za ka iya taɓa nan wajen domin ka yi magana ya faɗi magana. Yawwa, to amma dai mu za mu taɓa shi haka, mu kawo shi daga nan wajen haka. Da zarar mun kawo shi daga nan wajen haka, to ka gani yadda yake, sai mu taɓa wannan kafar, sai mu maida ita haka, sai mu taɓa nan wajen, sai mu yi masa alamar tafiya haka. Yawwa, da zarar mun yi masa alamar tafiya sai mu ja wannan zaren haka. Da zarar mun ja wannan zaren haka sai mu taɓa wannan good ɗin haka. Da zarar mun taɓa wannan good haka, ka gani yadda yake tafiya, ka gani yadda yake tafiya, ka ga yadda yake tafiya. Yawwa, ka ga shi ma yanda yake tafiya a cikin bidiyon, ka ga yadda yake tafiya. Yawwa, bayan mun saka masa yadda yake tafiya ɗin nan sai mu ƙara dawo da shi baya kamar haka. Sai mu ƙara ɗauko wani a wajen character ɗin nan kamar haka. Mu zo mu ƙara ɗauko wani haka kamar wannan, sai mu ƙara ɗauko shi, yes. Shi ma sai mu saka shi a bayan wannan, sai mu yi clicking na nan wajen, sai dai bari dai mu sauke, sai mu saka masa alamar gudu haka. Yawwa, sai mu ja shi ma haka. Yawwa, da zarar mun ja shi haka sai mu saka good. Yawwa, to kaga shi gudu zai wannan tafiya zai wannan gudu zai, ka gani shi yanzu ya zo ya wuce shi kamar haka. Ka gani shi ma yanzu ya zo ya wuce shi. Yawwa,
bari mu ƙara ci gaba da play ɗinsa kamar haka. Yawwa ka gani gashi nan yayi play sau biyu, play guda biyu. Yawwa ka gani wannan ya zo ya wuce shi. Yawwa to ka gani shi ya dawo, wannan bai ƙarasa ba. Yawwa to kamar haka. Yawwa kamar haka za mu iya taɓa mu saka wani ya magana a cikinsu. Kamar wannan sai mai deleting ɗinsa ba zai ba. Yawwa mun yi cancel ɗinsa. Ya ji abin da ya faɗa. Yawwa to ka gani yanda yake, za mu iya saka masa murya da dai sauransu. Da zarar mun gama yin wannan creating na wannan bidiyon haka, to kai tsaye bari ka ji muryar. Yawwa to ka ji, to sai mu taɓa wannan exporting ɗin kamar haka. Da zarar mun taɓa wannan exporting ɗin na nan wajen, yawwa to kamar yadda ka gani mun nuna maka yanda za ka iya wannan. Gashi nan za ka iya zo ka taɓa wannan exporting ɗin domin ka save na wannan bidiyon kamar haka. Gashi nan wajen za mu ba shi allowed. Gashi nan medium low quality, bari mu bashi dai a medium ɗin kamar haka. Sai mu ƙara OK. To yake nan zai yi mana exporting kai tsaye. Gashi nan ya mana already. Gashi nan ya riga ya mana save ɗinsa akan profile ɗinmu. Za mu iya zuwa kai tsaye mu je mu kalle shi. Yawwa to ka gani gashi nan ya riga ya mana creating ɗin sai da kuma wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan application ɗin na My Cartoon. Yawwa idan kuma za mu saka maka link ɗin wannan application a ƙasan description na wannan bidiyon, kai tsaye za ka yi zuwa Play Store kai download ɗinsa. Yawwa ɗan uwa sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Ni naku Ibrahim Tech Talk. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Mun gode.